zo in mika godiya kun wanda sun kayo murnar auren bikina. Yau Nura ne ya zo ya mika godiya ga wanda sun ka zo murnar auren bikina. Ilahi Allah sarki wahidin ya wanda shi ya kagi mutanen bi a farko shine ya bani dama na yi aure ashe dole ne in gode sarki Allah tun a farko. Yau Nura ne ya zo ya mika godiya ga wanda sun ka zo murnar auren bikina. Ya rabbana ilahi Nura na yi godiya kai ne ka bani matata Aisha a farko kai ne ka sa masoyana sun ka nuna murna alhamdulillah Allah mai yin wata da mako. Yau Nura ne ya zo ya mika godiya ga wanda sun ka zo murnar auren bikina. Rabana dubin salati kara wa annabi annabin da kai ka aiko shi ka ce duka mu bi ya taho da duk ibadin ka ya ce duka mu bi a ciki haɗi da aure alhamdu rabbana. Yau Nura ne ya zo ya mika godiya ga wanda sun ka zo murnar auren bikina. Yau Nura gani na zo zan mika godiya ga mutan gida da magefe duka lahiya wannan da sun kayo gayya kaina ni daya suka zo ta yani murna ashe akwai masoya. Yau Nura ne ya zo ya mika godiya ga wanda sun ka zo murnar auren bikina. Wallahi ran bikina ni na ga zahiri na tururuwan masoya daga gari gari.